gabarin ta gabarin mu duk baki daya. Bayan Allah, wannan ita ce mutuwa yadda muka bisa ta, ko kana so ko baka so kai ma an kawo ka dole, ko kana so ko baka so, tunda an bisa annabawa da mutanen kirki, to kai ma ana gaya ma ne yadda muka ɗauko su muke kawo su ko muka kawo su, mu ma mutuwar ta kai kanmu. Lokaci da Allah ya ajiye babu wanda zai kauce wannan lokaci, amma ba shiga kabarin ba. Akwai laifin da kowane lokaci muna gaya mana a kiyaye wannan laifin. In ka kiya kana in ka shiga ramin kabari, wallahi bawa Allah gwara fir'auna da kai. Ka san fir'auna ya yi sarauta a wurin 400 years. Fir'auna cikin Qur'ani kana ji sunansa ko ta ina, sa karshen sunansa cikin walfajir wa fir'auna dhil autad. Fir'auna ya yi sarauta, kuma fir'auna saboda muguntakansa Allah ce yuqattiluna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum. Kaga fir'auna an ji sunansa, amma kai in an zo anguwan kuma an ya kira sunanka ba gane ka ba. To wannan laifin kana wasa ka shigo da shi a cikin kabari, wallahi jawabin da kida munkar baka iyawa. Ka je makaranta a rubuta ma ka haddace, ko barci kake aka tashe ka za ka bada jawabi, amma wannan aikin nan kana yi in ka shigo a cikin ramin kabari, na rantsa ma da girma Allah, manzo Allah bai taba yin ƙarya ba, ko ya taba yi? To in ka shiga kabari da wannan zunubin, wallahi da kai da aljanna ma kun kare, ba ka kare shiga aljanna. Idan an kai mai shi kiyama aka sa su a cikin wuta, da an kulle kofar wutar makullin shi a jefa a cikin wuta, an bude ko ba budewa. Bayan Allah ya samu kiyaye, idan ana gaya mana mutane na ganin ana cin mutuncin mutane ne, ana zagin mutane ne, bawa Allah abin da zai sa an kaje aljanna ko kaje kiyama baka shiga aljanna, wannan abin baka tsoro. Wannan abin shine ko ita ce shirka. Shirka yanzu yara ƙanana suna shirka, yara da yawa ka gan shi ya sayi mota mai kyau, amma ina ya samu, ya je wurin malamin boka ne ya bashi sa'a, ya bashi asiri. To bawa Allah idan ka mutu a ciki baka tuba ba, in ka shiga ramin kabari, Allah sa limamin baka da ya zo ya ma sallah, wala ko ya yi sallan wahalar banza zai yi. Wannan laifin mu kiyaye bayan Allah. Kana shiga ka wani ya ce ba komai, an yara ta laya, an yara ta guru, sai ka zo in ka shiga ramin kabari kaga Allah ya kyale ka, to ka sha. Amma idan baka sha ba, wallahi cikin wannan kabarin akwai azaba sosai da sosai bawan Allah. Ke yasa an kana wannan abin, kana zuwa boka, kana zuwa safi, kana zuwa sihiri, kana zuwa ko ina, bawan Allah ɗakinka akwai abubuwan da aka ba kake yi. Akwai masu son jini, mai yasa? Saboda roman duniya. Wani wa ba cewa roman duniya saboda yayi kuɗi. Da Allah duk wanda suka yi kuɗi muka san sa zango ina suke? Da Allah ina suke? Da suka zo da motar su, aka zo aka bisa su da motar. Motar ma ta koma gida, gidan ya koma gida, ƴaƴansa sun koma gida, matar ma wasu ma sun yi aure. Bawa Allah, wannan kabarin wallahi kai tunani. Da ma ba ce ba komai. Wani malami ya ce walau anna idza mitna turikna lakana al-maut rahata kulli hayyin walakinna idza mitna bu'ithna wa nus'alu ba'dahu an kulli shay. Da mun mutu haka za a kyale mu a bar mu a cikin ramin kabari. Yace wai da mutuwar ma hutu na a kowane mai rai. Malam na barka cikin ramin nan, ka sani ne? Kaga da haka sa kakanmu nan, idan akwai igiya za a kwance igiyar. Da an mata tambayan na kiri an kare, yau zuwa gobe zuwa jibi kaga tana kumbura ko gawar tana tashi, in ta kai gefe da gefe sai ga ta fashi. Shi ke sa kaga yau an fidda ita an sa wani, jibi a fidda ita, ita ma sa wata, haka abin yake. Wannan kawai ma da ce da za a kyale mu haka, ya ce da mutuwa bin hutu ne a kowa, amma hutu ne. Kana shiga kabari, sanda zuwa kabari zai koma ne ya haɗe, yadda ka sa an tone ramin kabarin zai gama ka ne da karfi. Annabi ya ce da za a bar mu ji ƙaran gawa, kukan da gawa ke yi, manzo Allah ce da duk wani mutum da ke duniya sai ka mutu. Walau sami al-insan, an ya ce la sa'iq, da mutum zai ji ƙaran gawa, manzo Allah ce da kowa ya bar duniya. Amma duk da shi bawa Allah ba ma tsoro, hankalin mu kwance a cikin kabarin nan. Bayan wannan ka zo bawa Allah, in dai ka zo da shi, in kana nan a duniya ba ka tuba ba, ka san wallahi kai da Allah kun kare.
duk wanda ke shirka wallahi bawa Allah kai da Allah kun kare. Mun riga mun gaya ma batun shirkar. Yau in zaka gina gida sha an zo an ina ba kuna fahimta sha an zo an kafa gidan wai za kafa gidan kai baka roki Allah ba wani zai kafa ma gida banda Allah. In za ka yi tafiya sai ka je an duba ma ƴaƴanka za su yi aure sha an je an duba burjin mai shi da burjinta. Wannan dukkan kana da shi bawa Allah kana dai sallan ne muna kallon ka idan ka mutu za mu zo mu ma sallah amma dai halinka kenan ka san kai da Allah kun kare. Wallahi kai da Allah kun kare. Allah ce innahu man yushrik billah faqad harrama Allah alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Yanda al'amarin yake dukkan wanda ya shirki ga Allah to Allah wa ga ya ba tun baka zo lahira ba Allah ce an haramta ma shiga aljanna. Duk wanda ya shirka Allah wa ku gaya mai da shi da aljanna sun kare to Allah ne baka ba bai shi aljanna bai na za kai shi. Allah ce wa ma'wahu an-nar makomar bai shi tace gidan ruta. Allah ce wa mali zalimin min ansar mushrikai wanda suka yi shirki ga Allah Allah ce ba wanda zai taimaka musu. Kenan an sa bai shi cikin wutan wa zai taimaka ma kai ba ƙara ganin ka kenan. Yasa kowane zunubi in kai Allah ga dama zai gafarta ma ko kuma ya ga dama ya ma azaba amma baka saura a cikin wuta ka je aljanna. Zunubin da bawa Allah in ka mutu baka tuba ba ruwan Allah da kai tace shirka. Duk shi ta shirka ana so ka barta ne a duniya. Ana son ka tuba ne a duniya ka barta. In ka bari ka tuba Allah zai karbi tubarka amma idan ka mutu a ciki ba wani Allah gafarta mai babu. Kuma akwai mai aya ko hadisi ya fito da shi kowane da abin da kake yi Allah kaman ma yana ce ma in dai ba shirka ya gafarta ma. In dai ba shirka kar ku manta ranar da malaika Jibril ya zo wurin manzon Allah ya ce da nana Aisha Jibril yana karanta miki sallama ta ce mai ina amsa wala ita ba ta ganin Jibrilu. Bayan an kare ta ce annabi yaya wani labari ya kawo ya ce ki samu labari da kyau ki kunne wato ki bude kunninki ya ce atani Jibril fa basharani annahu man mata min ummatik la yushrik billahi shay'an dakhala aljanna. Jibril ya zo ya bani bishara mai daɗi ya ce Allah ce a gaya min dukkan wanda ya mutu daga cikin al'ummanka baya shirka bai taba hada Allah da komai ba a ba bai shi bishara dan aljanna ne. Yaya an babu aljanna bakin manzon Allah amma har yanzu kiyawa bayan Allah. Yau ina unguwan mu iyaye da yawa ina gari suna zuwa boka. Mun riga mun gama bayanin sa. Hada Allah da wani aikin da Allah kawai ke yi ka ce wani ma ya yi. Ina ba muna fahimta wannan shine ita ce shirka. Aikin Allah ka dauki ka ba wani ka san banda Allah ba mai yi. Allah na zuba da ruwa ka ce mu rike ruwan. Alhali ka san Allah ke kunnawa shi ba ke kashe abin shi. Sai ka ce kai mun rike kuma Allah kai wasa kamar wannan ruwan. Kaga wannan fito na fito ake wa Allah. Ce wai wani ya ce Allah kamar wannan ya zo fa za mu yi rikici da kai. To Allah kiyaye hanya. Allah kiyaye hanya. Yasa bayin Allah haihuwa matar ka ce ba ta yi. To in Allah bai baku ba ku zo ni na baku. To kaga wannan ma shirka ce ya riga ga ba ku shirka. Yasa bayin Allah mu kiyaye sosai a cikin kabari akwai azaba wanda baya fidda zakkan ka shiga akwai azaba. Wanda ke munafurci yake gulma yake kormato yake annamimanci hade idan ka shiga cikin ramin kabarin da manzo Allah ba mu labari akwai azaba. Wanda ke fisari na taba jikinsa baya wankewa ya tashi ya je ya yi sallah manzo Allah ce ka shiga ramin kabarin nan akwai azaba. Yasa bayi Allah mu kiyaye ana gaya mana ba maji akwai azaba sosai a cikin ramin kabari. Akwai wata rana Abdullahi dan Umar zai wuce a makabartan Baqi'a sai ga wani bawan Allah fito a cikin rami da ya fito wani na bayan sai yana dukansa sai wanda ke duka ce ya Abdullah iskini Abdullah ba ni ruwan sha wanda ke bayan shi yana cewa la tuski karka ba shi ruwa ya sha yace wai na sha ruwa wanda ke duka na karka ba shi yace sai na ji tsoro sai na yi gudu na zo wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi na ga abin da na gani ya zo wucewa makabira annabi ya ce awa qadar aita shin wannan maganar kai faɗi min ka tabbatar ka gani da idanunka yace annabi na gani annabi ya ce ba kowa ba zalika aduwullah Abu Jahl yace wannan makiyin Allah ne Abu Jahl wanda ke bayan su Jibrilu ne wato mala'iku ne na azaba zan ce suna mai azaba wa hadha azabu ila yawmil qiyama azabar da za su rika mai kenan ranar tashin alqiyama ke yasa bayin Allah ban son cika mu dewa
saboda muke zuwa akwai alaman kamar ruwa ya samu kiyaye bawa Allah in ka shiga ramin kabari ya kare ba mu